Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan channel mai albarka. A dage a mana like, a yi comment sannan a yi share. In wannan shine zuwanka na fari, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing domin wannan zai baka dama a baka notification da zarar mun saka sabon bidiyo saboda na tabbata zai amfane ka. A bidiyon mu na yau zan muku bayani akan yadda ake gyara dukkan wata matsala da ke tare da WhatsApp account. Matsala ta farko ita ne matsalar use official WhatsApp. Ya ne ake gyara ta? Wannan ita tafi kowacce ma sauƙi. Kawai abin da za ka yi ka danna kan WhatsApp Messenger naka, in kai hitin kawai sai ka danna uninstall, kawai kai uninstalling nasa. Bayan ka gama ka dawo cikin Google Play Store da ke kan wayanka. Kana shiga Google Play Store kawai kai searching WhatsApp Messenger. Wannan ga wanda suka yi uninstall kenan, ko kuma wanda a baya suna amfani da GB WhatsApp ne ko kuma WhatsApp Business sai zamana an musu banning. Bayan an yi banning sun yi requesting review an bude, sai zamana WhatsApp nasu yake nuna musu matsalan use official WhatsApp. To in kai uninstalling ka sake installing nasa kana ɗaura WhatsApp naka zai hau ba tare da wata matsala ba. To sai kuma matsala ta biyu wacce zan ce ita ne babba. Wato this number cannot register WhatsApp, right? This number cannot register WhatsApp. Ya za ka yi mishi? Wato permanent banning kenan. To yadda za ka yi kawai sai ka je cikin browser da ke kan wayanka. In ka je cikin browser, abin da za ka yi searching shine WhatsApp support. WhatsApp support, you hear me? Gashi WhatsApp support, wannan shine spelling. To kana yin searching na shiga nan wannan search ba na farko, ko in ce search result ba na farko, shi za ka danna. Nan ɗin sai ka danna contact us, right? So right here sai kai scrolling down. A nan ɗin nan za ka zaɓi country naka. In kana Cameroon sai ka sa Cameroon, in kana Niger, in kana Nigeria sai ka saka Nigeria. To ni ɗan ƙasar Nigeria ne, bari ga nan. Sai ka zaɓi wacce number ne wacce aka sama this number cannot register WhatsApp. Ko da normal banning ma aka yi, za ka iya bin wannan procedure, amma ita ne uwa uba. Dukkan wata matsalan WhatsApp ya kau. To wannan sai ka sa number da za ka yi amfani da shi. A nan za ka sa email address. Sai ka zaɓi ɗaya daga cikin email address da kake amfani da shi sai ka saka. A nan ɗinnan bayan ka sani salehfgb@gmail.com, right? A nan ma sai kai confirming wannan email address ɗin sai ka sa shi a nan, right? Sai ka danna continue. Wato kai confirming ka tabbatar email address na farkon nan shine a nan. To a nan ɗinnan how do you use WhatsApp nan? Kawai ka zaɓi web and desktop. Saboda in dai WhatsApp zai akan web and desktop, zai akan Android, zai akan iPhone, zai akan iOS da kuma dukkan wata irin device. To a nan ga inda aka sa please enter your message, right? To nan ɗinnan akwai message da zan ajiye a description na wannan bidiyon da ke kan YouTube. In kuma akan Facebook ne to za ka gan shi a comment. To nan ɗinnan ga nan +234. Nan ɗinnan sai ka danna. Alright, kun gani? Sai ka danna number ka. Kana dannawa sai ka tabbatar number ka sa shi daidai. Nan in ma kai ba ɗan Najeriya ba ne, a nan ɗinnan country code sai ka amfani da country code na ƙasanka. Kana gamawa sai ka hitin next step, alright? Kana danna next step zai baka dama. A nan ɗinnan to babu ruwan ku da wani abu. Ko za ka danna send question, alright? To kana dannawa automatic send question. Alright? To kana danna send question nan automatic zai ce ma ya tafi, za su yi review. Abin da yake samun something went wrong. Suna detecting number na ba a yi bani nasa ba, yana kan WhatsApp. In kuma yana baku wannan matsala alhali number ku an yi banin nashi, ku dawo nan ƙasa gun browser ɗin wannan Chrome sai ku yi long press na ta. Kuna yin long press sai ku danna app info, sai ku danna right storage, sai ku danna clear case, sai ku danna clear data a browser sai ku sake. In kuma bai yi ba, za ku yi amfani da Opera, DuckDuckGo, Firefox, dukkan wata browser da ke kan waya za ku yi amfani da ita via browser. In Chrome bai yi ba kenan, insha Allah zai yi ba tare da wani matsala ba. Allah ya ba mu nasara.